na da da galwa ko kan ba ne ke tablan kanya boko nan what happened jo ko me fe ba ni ko bebe samba ne bang buka don ka yanka don ka ta perfect ma tun can bala ta fiya mu laura ne be rawo atinta so kam da wumle mdi tablo kana wumle to post so har ku can bala ta fiya mu waraka kuna karfan malamin su kurne kan ku ya ta na ma so ya manna wurin so bin wo kan bor ka bor ran ce kan can ta fiya mu warma an bil zamani ne so san da kunya mati ya baba kisko mino nyanga ne beni ka sura ne ro lare abin ya son son shawa tamai nan sai ti shabi an taban yaro karfashe nan tuna na won tuma ma konko so on ga yin na won zara kanni ne biya ciya masa biyar on sashin je ya to ashama ma zaha o sana ku sajila fila ne zan taba barama ta ce wata fiyamuwar barama har kan yar barkaba on da bira tuzo every blessed day na ya to an yi ya ba ya da wace ka ba ya ta to find my labale mun fi ma na ban mun da sha kam on ga ne zama shi mara da shawara mun fi ma mun da sha kam har ka ta tunne da promotion da ta kana ta premier on ga promotion da ka nan sorted movement har kala da su ma ta on the book mun ka ku ta envelope mo kana ta tausa ma bush mun ka ku bel mo ka ta ke su program ma tausa ma bush mun ko o yare na o zo mun ko ku ce ko kana program so radio station ma ran ce kan bakano ana da ler pam ya ba an dube yare ya ta ko pam ba ya to okay bamma mamman din ban ku ce kan bakana ba kace kan ma nan nan karena duka tare so on ba ni mai la be she to ripa biani ciya maka na wasa wara bi ne tambu to tare juwa ya ta ciya o tum sandanan nan din ciyawa ya to anan na to don kan anan nan ban ni din sanda she ya ko yesu wa ya to ama ya ma masu da sino kuma ga tuwa sino ma ta da so na to ka ta to ashe ma man jin nan mun bin shakan ko fara no ba wa so dole ne shi ciwo mun na wani ko wani ne yi mo shena on ga ban mun ciro bare to min ba zo kan zan zo on ga tuwo mun bin shakan ban ma ga mun so abush iya on ga ku kimo kenan kan can ne mo tuwo amma ni on ga juyo she da ciyawa kan sabo amma je la ma wa ka comedy ka nan da ma na on to kwana nan da ma on to kwana duma ni mo ai to aka yara on to alquran duma amma ni on ga juyo she da ciyawa kan sai mbo mi fe ko she ya mi no sai zana hoto kana na on ku declare to amari yamma okay dinga ma mai male kana hausa ya ma ta dinga on ga mu ya kana hausa to ne bon ya to hausa din na ce ba ka tabbata chapter ayyukan kan mala kama zunyu hasada tuwon ka tuwo ko on ya to ashe ma on ga ya filti ka ba ti lawo gwa ka tuwo ko tuwo ma na ya to abin to dan man sahalin wannan duniya ba ko ja ya to abin to ce ka kan nawa ba zan ta duniya hali ciyawa agbo ye to amai so agbo na ye to amai bia o de ma ye le shaka jara ye to sa to me hanka mbe ka ku shi ma ka ye le to aka la bola ni lan ma ta o bia o de lan ma mo bia o se de ma ye le sham nan to man problem bi na first half ni jingle man na o so man tus onga ta onga ni jingle ma te ji onga ba ko ma jingle ko lawo so ka cika ne jingle an ne ka to ko ne to mi da aka yi mama ya ta lura na ka to mi da shi a to ne da ba su ta ka to je jingle ma tsawon jingle ma kan no kan boy ka yau ne mi on ka yin baro sha kala ko ne ma cika a first staff lam na wala to tinta ala she na ne jingle ma so buhari ya so ya ne lafsin na arwana ke zama ka to mo har program ma da ka to tun cika kana tun MC din ne kama o kirbona ya to ashe be an ne jingle ma to film man be be sha tuna ko no be yar sha tan no mo kun ya le mun na shi sabra mun na mo
onga ni tuwe jile she har danganan bezang la jilma tolani ma boma mama kan pa dispa kan pa jilma pa la ngwa abu pa manga ti sokam di table pa jilma pa mo onga yamba os on yara le tuwe jile she so isa la ke ka ya onga o la nyama yinde bangma man pumbla miyo mo tukon dwala tap o dan wa ki fine ba dan wa ki kan chan to don gulo kiyama ko sa pa kan mun wala la to ma na wuce ama duniya na haye kikashim onga ye chekanga na o so bi chekan kikan la ni kam cheka onga chekanga na o bi chela ni ma besaman na o onga mu to tale duniya ha ne ta kiyama nima la rashe tron ku ba ye to asa ku ba thank you agos buka ban kiyama mbon ime che onga tale she ban kiyama ka sa chu kana o so wala ka ta ban mu ma ka ta sa karwajiya agos sorry about that but thank